Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Crema. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Crema zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Ina mata ma abota kwalliya Tahir Investment yayi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku. Irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani. Leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma gidan Zita House by IBB Way number 4 and 5 opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma gidan Inuwa Mai opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje number 14 and 15 opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfa Wali opposite Amana House Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfa Wali opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka: Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo. Lale marhabin da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai ya ku yan uwana musu. Mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na ɗaya ɗaukakin al'ummar musulmi birnin shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
daure ka taimaki marashi ko da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai bane abu. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani fara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka samu na daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah karuwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, karuwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku bukin kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani da 'yan birni 'yan kwalisa. Ɗauke min kuɗi na, an ɗauke min kuɗi. Raya nan, wai yana! Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da na shi ba a zama daidai ba. Salisu, yaya Auwal fa ba shi da lafiya, saboda waɗannan abubuwan da yake alamu ne na ya samu matsala a kwakwalwarsa. Ni ma dai na fahimci haka. To amma me ya kamata mu yanzu? Ito bari mu ci abinci mu nutsu. Zuwa an jima sai mu ga me ya kamata mu yi. Da za a rikice nake na manta ban tambaye ka ba, ina mashin ne wai? Wallahi tana wajen gyara. Ah, wani abin ne faru kuma? Wallahi injin ne ya buga. So na je wajen masu gyara sun ce kuma ba zai gyara ba sai dai a canja inji. Kai, to yanzu kai kana da kuɗin da za a canza injin ne? Wallahi ba ni da kuɗin da zan canja inji. Kawai dai mun yi wannan da masu gyaran za su cire nawa, idan na samu kuɗi sai in ba su. Sai dai in ce Allah ya bada sa'a, Allah ya sa a samu. Amin ya rabbi. Akwai ragowar abinci a ɗaki ne? Wallahi babu, sai dai ko za mu ɗora yanzu dai. To da Allah ka yi sauri don yunwa nake ji wani. To, kai. A ranka daɗi na zo ne akan maganar mai gida da kuma ɗan uwansa. To ka san dai duk ba wani abin da nake ɓoyewa ko? Haka ne. To duk abin da ya faru laifin mai gidanku ne Alhaji Adamu Baita. Saboda hukumar 'yan sanda ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi dukkan wani abu da ya kamata ta yi don ganin cewa an gano wanda suka kashe mai gidan naku. Amma abin ya ci tara. Mun kama wasu daga cikinsu. Yanzu haka maganin da ake Barde da yaransa suna gidan yari kafin a gama bincike a kai su kotu a yanke musu hukunci. Haka ne, mun samu wannan labarin kai dai. Shi kuma Kabiru mun neme shi ruwa a jallo amma ya kubuce mana, har yanzu ba mu samu daman kama shi. Ta yiwu ma yanzu baya cikin ƙasar nan saboda ya san ya aikata munanan laifuka wanda ya san idan har ya shiga hannunmu zai ɗanɗana ƙudarsa. Haka ne, mu kanmu shi muke so a kama domin shi ya haddasa duk wannan matsalolin na mai gidanmu. Kaga ba fa shi kaɗai ba ne, akwai mutane da suke da hannu wajen aikata wannan laifin. To, amma dole sai mun kama Kabiru, saboda kama Kabiru shi ne zai sa mu samu hujjoji na kama wa'incan. Na fahimta ranka yi. To yanzu wannan shawara za ka ba mu tunda kai ne kake riƙe da wannan kesin? To, tunda ka tambaye shawara,
zan baka. Da farko dai mai gidanku Alhaji Adamu Baita yana da matsala. A yanda muka fahimci mai gidanku baya son a kama Kabir duk da irin mummunan laifin da ya aikata. Kuma babban abin takaicin shine shi ya aikata ma wannan laifuffukan. Sannan kuma baya so a kama shi. Ranka yare, mun zauna da mai girma MD kuma na masa bayanin da ya fahimci ni, kuma a yanzu haka a shirye yake da ya ba ku haɗin kai ko ina ma inda Kabir yake a tafi da shi ya nuna shi a kama shi. Shi ya faɗa ma haka? Ƙwarai ranka yare, shi ya gaya ma haka. Kuma ni magana inda ji daga bakin MD kamar yankan wuƙa ce domin baya canjawa. A wannan karan ba gaskiya bane. Abin da ya faɗa maka ba haka bane. Wannan ma shine dalilin da yasa jami'an tsaro suke ja baya akan wannan kes din. To mai labai ya aka ka san haka? Saboda mun tura jami'in mu ya same shi. MD a karfin jiki. Jiki alhamdulillah. Allah ya ƙara afuwa. Amin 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 amin. Mun gudanar da bincike, mun kama wanda suke kokarin sarwantar da rayuwarka, yanzu haka suna hannunmu. Mun gabatar da su a gaban kotu, ta tura su gidan gyaran hali kafin mu kama sauran wanda suke da hannu a cikin aikata wannan al'amari. To san da kokari, ba abin da zan ce da ku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ya aikinmu ne, kokarin kare dukiya da rayukan al'umma. Yanzu mutum ɗaya muke nema, wato ɗan uwanka Kabir. Idan har muka kama Kabir, to za mu samu sauran mutanen da ake tsammanin suna da hannu a cikin ƙoƙarin aikata wancan al'amari. Uncle Kabir? Ƙwarai da gaske, wataƙila ka san inda yake. Domin kuwa mun yi ƙoƙarin neman sa ba mu same shi ba, wataƙila a matsayinsa na ɗan uwanka ka san wata mafaka da zai amfani da ita wajen ɓuya. A'a, ban san inda yake ba. Da yake ka san Uncle Kabir bai daɗe da ƙasar waje ba. Kuma ba na tunanin akwai wata mafaka da Uncle Kabir ya sani wanda zai je ɓuya. Wato mun duba sama da ƙasa saƙo da lungu amma ba mu same shi ba. Abin da muke tsammani shine akwai wasu mutanen da suke ba shi bayanan sirri cewa 'yan sanda suna ƙoƙarin kama shi. To ba mamaki, amma tun da mai riga ta faru kuma ga ni ban mutu ba, me zai hana a kyale shi? MD, ban gane kana nufin a kyale shi ba. Me kake ƙoƙarin gaya min? To, ai gaine ni yayi wa, kuma ni na yafe masa. Saboda haka, ko ku kyale shi. MD, idan fa ka ce haka, har wanda muka kama suna yunƙurin kashe ka a asibiti, su ma kyale su kenan? Wanda kuka kama su a asibiti, ba zan hana ku hukunta su ba. Tunda su hannu da hannu kuka kama su. Amma kuma Uncle Kabir, zargin shi kuke. Ba ku tabbatar da gaskiya al'amari ba. Amma fa ka sani, wa'annan mutanen da muka kama sun ce shi ya sa su je su kashe ka. Duk da bai kamata in fito da kalmar kisa ɓaro-ɓaro in sanar da kai a wannan gurin ba, amma ya kamata ka fahimci girman al'amarin. Na sani, amma kuma ina so ka ƙara sani cewa Uncle Kabir shi kaɗai ya rage mu. Ba ni da kowa bayan shi. Idan har wani abu ya same shi, kaga shi kenan haka zan zauna ban da kowa? MD kenan, me amfanin yin tarayya da mutumin da yake neman ganin bayanka? To fa ka sani, ko ka yafe masa a yanzu zai bi wata hanyar domin ganin ya ga bayanka, domin abin da yake zuciyarsa kenan kuma ƙudurinsa kenan. A'a, kowane mutum yakan yi nadama idan har aka yafe masa. Wataƙila shi ma Uncle Kabir, idan har an yafe masa, zai yi nadama ya zama mutumin kirki. Anyway, mun san ɗan uwanka ne, amma dai ka sani haka ba zai hana mu yi ƙoƙarin kare lafiyarka da dukiyoyinka da na sauran al'umma ba. Amma tun da kana da buƙatar hakan. Tun daga wannan lokacin jikin hukuma ya sanyi, saboda wanda aka aikata ma laifi baya so ya bada haɗin kai har a kama wanda ya aikata laifin. To amma ni abin mamakin shi ne, MD bai taɓa gaya min cewa kun zo da shi ba.
To, ka dai ji abin da ya faru. Amma duk da haka yana da kyau MD ya ba mu haɗin kai domin samun cikakkun bayanai wanda za su taimaka mana wajen binciko wanda suka aikata wannan laifin. Wato ranka ya daɗe a lokacin da ka je ka same shi a wannan lokacin matsalolin ba su kai haka ba. To a yanzu haka matsalolin sun haura abin da ake tunani. Domin yanzu zancen da nake maka mai girma MD ma gidansa an sai da shi, banki sun sayar. Duk na ji labari, amma duk da haka ai bai zo ya kawo ƙaran ɗan uwansa ba, balantana hukuma ta ɗauki wani matakin da ya kamata. Ranka ya daɗe maganar da muke da kai ɗan uwansa nan dai Kabiru a yanzu haka ya sai da kamfaninsa. Duk fa mun samu labari, da a ce yana son a kama ɗan uwansa, shi da kanshi zai kawo ƙara a nemi ɗan uwan nan nasa ta inda yake a faɗin duniyan nan, kuma a kamo shi a gurfanar da shi a gaban kotu. Yanzu haka ranka ya daɗe MD yana can a zaune a cikin wani ƙaramin gida wanda ko ni da nake manaja wallahi ba zan iya zama a wannan gidan ba. Abin da ya zaɓan ma kansa kenan. Wataƙila ya gaji da kuɗin ne shi yasa ya zaɓi ya koma ƙaramin gida ya zauna. Ranka ya daɗe zan ƙara zuwa in same shi mu tattauna akan ya kai ƙara a ƙara neman wannan ɗan uwan nasa a kai shi ƙara ta yanda za mu samu a dawo da takardun gidan. Abin da ya kamata kenan. A ranka ya daɗe, ina ganin abin da ya dace mu mai da hankali wajen mallakar takardun da suka dace na gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. Ba don komai ba, saboda idan har akwai wata matsala da za ta tunkaro mu nan gaba abin zai zame mana da sauƙi sa. To barista ina sanar da duk waɗannan abubuwan. Abin da ya sa ka gaba mai da hankali ba, na bari na dan saurara zuwa wani lokaci. Idan muka ga su waɗancan mutanen ba su kai mu ƙara ba, to kaga sai mu dawo da hankalinmu kan neman duk wasu takardu da suka dace na haƙƙin mallaka. Wannan shine abin da ya sa kawai. Gaskiya tun da kaga har yanzu ba su kai mu ƙara ba, hakan ya nuna sun gamsu sun amince da abin da ɗan uwansu ya yi na ainihin wannan ciniki da ya yi. Ina ganin dai duba da Allah taimake kasa. Duk da haka, mu ɗan ƙara saurara kaɗan mu gani. Ai akwai sauran lokaci. Anyway, tun da haka ne mu ɗan ba da lokaci ɗin kamar yadda ka faɗa, mu ga abin da zai kai kawo. Ba da lokaci. Allah taimake kasa. Ba da lokaci. A komai insha Allah. Ga wayancan takardun an kai su? Na riga na settling komai na kai su. Kuma we documented everything in a clear way. Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Ranka ya daɗe baka makara ba. Ya kamata ka shigar da ƙara a dawo maka da kadarorinka da dukiyarka. To wa zan kai ƙara? Ina so ka sani ranka ya daɗe. Hukuma ba za ta shiga maka wannan al'amarin ba har sai kai da kanka ka je ka shigar da ƙara. Shi yasa na tambaye ka wa zan kai ƙara? Kabir mana. Kabir ranka ya daɗe. Kabir shi za ka yi ƙara a sa hukuma ta kama shi
da duk inda ya shiga faɗin jihar nan. Idan aka kama shi za a sa ya faɗi duk abin da suka aikata da shi da Alhaji Tahir da Alhaji Badalla. Kotu za ta dawo maka da takardunka a ƙwace komai daga hannunsa a dawo maka da shi. Ka san halina manaja, ka san abin da zan iya, ka san wanda ba zan iya ba, kuma ka san ba zan iya kama ɗan uwana Kabir in kashe kotu ba. Ranka daɗe, ko da a ce a dalilin hakan za a dawo maka da dukkanin abin da ka salwantar? Haka ne, in dai har sai na kai shi kara za a damun da wannan abubuwan, to ba na so. Saboda ni zumuncin da ke tsakanina da shi to ya fi ƙarfin duk wata dukiya da za a damun da ita. Na kwammace in rasa ta. To amma ranka ya daɗe, kafin ka kalli wannan zumuncin da ke tsakaninka da Kabir, ya kamata ka kalli tsawon lokacin da mahaifinka ya ɗauka don gina wannan kamfanin. Ya wahala, ya hana kansa bacci, ya hana kansa abinci, ya yi haƙuri da duk wani abu na jin daɗin rayuwa don ya tabbatar da an samu an gina wannan kamfanin. Na san da cewa a lokacin da aka yi wannan abu baka da wayo, don baka san faɗi tashin da aka yi ba, shi yasa ko kaɗan baka damu da salwantar wannan kamfanin ba. Ba haka ba ne manaja. Haka ne mana MD, baka san darajar wannan kamfanin da Beta Rise ba, baka san gwagwarmayar da aka yi wajen haɓaka wannan kamfanin ba. Amma dai ni na sani, ina so ka sani, idan baka yi ƙoƙarin dawo da wannan kamfanin ba, to duk wahalar da muka sha mu tare da mahaifinka, Allah shi kansa, gaba ɗaya fa wannan ta tashi a banza ne. Manaja, ina ji dai kamfanin nan nawa ne, kuma ni ne mallakinsa. Haka ne. To daga rana ita yau, idan dai har ka san maganar in kama ɗan uwana Kabir za ka zo kamun akan ya damun da kamfani na, to ka ƙara zuwa gidan nan. Shi kenan labai, kamar yadda ka ce kar mu ƙara maka zancen mu kamfani, insha Allah daga yau ba zan ƙara maka ba. Muna maka biyayya ne ba don komai ba, sai don martabar mahaifinka, domin shi ya ce ya bar mana amana, kuma ya gaya mana ko bayan ransa mu kula da kai. To amma tun da ka ce ba ka buƙatar taimakonmu, shi kenan mun yadda, za mu bakka ka ci gaba da duk yadda kake so ka ci gaba da mu'amalar rayuwa ka yadda ka ga dama. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne, yanzu kwaga na wannan batu. Wato, nakan tuna irin gwagwarmayar da muka yi da faɗi tashi da walhalu wajen kafuwa kamfanin nan. Gaskiya ne ranka yi. Don haka ba na son ƙyaran in ga wani abu ya faru wanda zai kawo cikas ko ruguje wannan kamfani. Ranka yi daɗi, iya zaman da muka yi da kai, mu kanmu mun gani da idanunmu, mun ci kuma wasu abubuwan da idanunmu. Shi yasa ba za mu taɓa yadda wani abu ya faru da kamfanin ba. Muke tattalin mu tabbatar da cewa ɗorewar kamfanin ya samu yadda ke bukata. Haka ne. To ina godiya kwarai da gaske da wannan ƙoƙari naku. Ka gane manaja? Amma masu abin kafi ka dabara. Wato akwai makiya ne na kusa da na nesa wanda suke ganin ruguje wannan kamfani shine wato babban bukatar su ta rayuwa. Ka gane? To irin wayannan nake shakka. Lallai insha Allah ba za su yi nasara ba. Allah yadda. Wato ka gane manaja, in ka san kanka baka san wani bane. Ka fahimce ni? Mutane kana ganin harshen su ne kawai, amma abin da yake zuciyarsu daban. Kuma ba ma wannan ita ce matsala ba. Ka san mu ne yau ba mu ne gobe ba. Ka fahimce ni? Gaskiya ne. Ran da aka ce ba ma raye,
ko kuma ma a ga mu a raye amma kuma mun yi shekarun da dole mu koma gida mu zauna mu huta kyale yara. To abin da nake gudu shine yadda muka ɗauki nauyi da ƙalubale na riƙe kamfanin nan ko yara za su iya wannan shine abin dubawa. Yalla bai wace irin magana kake haka? Labarin kai. Kana tunanin a ce ko ta Allah ta kasance ko wani abu ya faru baka nan ‘ya'yanka? Labarin kai. Ai ba za mu bar wannan kamfanin in dai muna rayu wani abu ya kasance da shi ba sai dai ko ta Allah. Haka ne. Wato manaja kanka ka sani. Amma mutane suna da wahalar sha'ani. Ka gane? Fata dai kawai kamar yadda ka faɗa a bayaninka na farko, mu yi addu'a Allah ya kare mu ya raba mu da sharrin makiya na kusa da na nesa. Ko ba haka ba? Amin. Insha Allah wanda kake tunanin ranka ya ba zai faru ba. In Allah yadda idan ɗanka ya taso za mu taimake shi mu kuma zuba ido akan ayyukan da zai yi kamar yadda muka maka alƙawarin ranka ya in Allah ya da kamfanin nan ba zai shiga wani hali ba sai dai alheri. To Allah ya sa mun gode kwarai da gaske ina godiya da riƙe amana. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka faka. Iyalina kyan hali zane iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne mai gida babba sai kana duba dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba yanzu kai waye tun a lokacin yaye tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina komai za ka yi a matsayinka na mumini ka yi shi saboda Allah da annabi. Dan kuɗin da muke samu a aljihunanmu ba su taka rasin karya ba. Ba sa biya mana duk wasu buƙatunmu. Mu ba mu da manyan motoci, ba mu da manyan gidaje, ba mu da wani investment da muka yi babba wanda za mu ce wannan namu ne na karan kanmu. Domin mun san cewa duk kuɗin da aka tara ta hanyar haram ba zai albarka ba. Wannan fa shine huɗubar da Alhaji Baita yake mana tsawon lokacin da muka aiki tare da shi. Yace duk abin da za ka yi ka riƙe da amana, ka yi gaskiya, kar ka yi cuta. Zaman da muka yi da shi mun yi zaman amana da gaskiya. Idan wani abu ya faru da kamfaninsa muna jin kishi a zuciyarmu tamkar kamar yadda 'ya'yansa suke kishin abin da za a bar musu a matsayin gado. Sai gashi abin takaici ɗan da ya haifa a cikinsa ya bar masa kamfaninsa kamar baya kishi kamfanin. Ni kaina abin yana matuƙar damuna. Da a ce MD yana kishin kamfani tamkar yadda mu muke kishin wannan kamfanin, da zai bi kowace hanya ne domin ganin an dawo da wannan kamfanin. Wato gaya maka, mu muka damu da wannan abubuwan da suke faruwa da kamfaninsa, amma shi kwata-kwata ko a jikinsa ba ma ya nuna alamun damuwa. Kai, gaya maka na je na samu jami'an tsaro da suka san da zaman kesin. Su kansu abin da suke nuna mun sun fahimci kamar baya kishin abin. Gaskiya ne. Shi yasa kowa ya yi biris da al'amarin, kowa ya watsi da wannan magana. Domin duk yanda muke so mu taimake shi, idan har shi baya so, babu yanda mu za mu yi. Dole za a yi watsi da magana. Gaskiya. Na kare a karo na farko tun bayan rasuwar Alhaji Baita domin ji nake
tamkar alƙawarin da na ɗaukan masa bayan rasuwarsa kamar ba zan iya cika shi ba. Ba za mu kare ba manaja. Dole sai mun ci gaba da nuna ma wannan yaron abin da ya dace har lokacin da zai fahimce mu. Iyalina take na mai mutunci ne haka. Salisu Ibrahim. Sa? Ya batun registration ka biya kuwa? Har yanzu dai ina kan nema kuma ba a samu ba dai. Anya Salisu kana son karatun nan kuwa? Ina so mana malam, ina son karatu sosai. Kana son karatun amma kuma baka biya ba? Gashi har za a rufe registration na new session? Ina nan ina nema, insha Allah na samu zan biya. To dai ya kamata kai kokari ka biya. Kai sa'a saboda irin ku ɗalibai masu ƙin biyan registration da wuri aka ƙara sati ɗaya. Idan baka biya nan da sati ɗaya ba, ina tabbatar maka sai ka maimaita shekara. Insha Allah ma kafin lokacin zan babu makawa ya dai rage naka. Ya kamata ka biya. Na gode. Assalamu alaikum. Abba. Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada. Shan kayan Rizzoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba. Wato a sanyo min Rizzoli Cafe, ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci. Ni kuma Rizzoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi. Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba. Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da na shi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwaga na wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗaya na goye rayuwarsa duk a ɓoye, ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye,
tun yana goye rayuwarsa duk a ɓoye ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina